أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har kullum akwai abubuwan da suke tasowa ake yi masana'antar fim kudin goro. Magana ta domin Allah, waɗannan yara da suka shiga suka zagi Deputy Senate President wato Barau Jibrin, gaba ɗayansu idan ka zo ka jera su ba fim ko ƙwaya ɗaya a ciki, saboda an tashi ana danganta abin da Kannywood. Mu kuma mu ne 'yan fim, kuma waɗanda suke fim, wanda suka tashi a cikin fim, wanda har gobe da jibi muke morar sana'ar fim kuma muke alfahari da ita. Mu ba mu shiga fim ta wulakanta mu ba ko mun wulakanta kanmu. Mun tsaya bil haƙi, mun kai abin sana'a, kuma Allah Ubangiji ya kai mana ita sana'a. Magana ta domin Allah, da farko dai cikin girmamawa ina so in yi magana akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Dauda, muna tare da kai kusa in ce ni kai kani ne a gurina, domin abokin kanina ne kai, kuma ka tafi daga zancen kani ka zama dan uwa. Tunda muke a cikin masana'antar nan, mutunci da mutuntawa ce tsakaninmu. Idan yau na fito na ce akwai wani abu da Dauda Rarara ya taɓa min shi na cin mutunci ko na cin zarafi, na yi ƙarya. Kuma abin da nake so ku gane, wallahi ba a mugun sarki so mugun bafade. Wallahi wasu abubuwan da a halin yanzu a cikin wannan tsarin da ake yi, wallahi ba Rarara ne yake yi ba, Alhikima ne yake yin shi. Domin ni na yi tafiya da Rarara wancan karan, lokacin Alhikima bai zo inda Rarara yake ba. Kuma akwai tiktokers ɗin da muke tafiya da su, muna yin harkar tafiyar tatin wanda muka yi ta cikin mutunci. Mu dai har muka gama ta a cikin mutunci muka gama, ba wani abu na rashin mutunci, kuma ba wata yarinya da za ta fito ta ci mutuncin shugaba ba tare da wallahi Rarara ya tsawatar mata ba wai kare shi nake yi ba. Gaskiyar magana nake faɗa. Akwai mutumin da idan ya mu'amalance ka kana mu'amala da shi, wallahi ba abin da yake janyo maka sai bala'i, sai jaraba, sai harsin. Kuma ni ina yin wannan magana ne da kakkausan muryaran ta kaf 'yan TikTok din nan da suke bin shi, ba wanda ban sani ba wanda bai san Rashida mai SaA ba. Kuma suna yin abubuwa su fito su ci mutuncin shugabanni, ko kuma daga an yi abu shi wannan Alhikiman shine yake dasa su ya sa su zagi mutane. Akan ishu ɗin Rarara da ya tafi a majalisa, na shiga kafafen social media na yi magana. Mutum ba zai zo da abin ci gaba ba a yi mishi hassada, amma kuma fa baya nufin ka zo ka ci mutuncin shugabanmu. Bibillahi lazi la ilaha illa wa APC ko wane ne kai, wallahi mu daga maka kafa. Idan yara ne marasa kunya, mu na gaske muke da su, ba ma wanda idan sun yi za su dawo su ce wai a yi haƙuri ba. Ai idan ka tashi za ka yi rashin kunya, yi rashin kunya kake yi da gasken gaske, amma ba ka cin mutunci. Wannan cin mutunci kuma wallahi ku matan nan da kuke shiga social media, ni a matsayina na shawarar da zan baku da tun kafin kusan za ku san matsayin da ake yin fim, ko kusan za ku haɗu da Rarara ya sa ku a cikin group ko Alhikima, na rantse da Allah da Annabi, mun riga mun daɗe da wuce wannan ɓangaren, mun daɗe mun mamanta da shi. Amma shawara ce mai kyau guda ɗaya. Yau duk macen da take budurwa ko bazawara a cikinku, akwai waɗanda sun haifi 'ya'ya, akwai waɗanda ba su yi ma auren fari ba. To yau ka zo ka kafe ita fa social media nan da kuke gani, wallahi abin shekara 50 ma ajiye shi take yi. Yanzu an zo subhanallah, kun zo kun ce Barau ɗan ta'adda ne, Barau yana ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Na rantse da Allah idan ya kama ku kaf Najeriya ba mai igiyar kwance ku, billahi lazi la ilaha illa huwa. Da a ce shi Barau irin ragowar 'yan siyasa ne masu zafin kai, wallahi da tuni ba wannan magana ake yi ba. Shi kansa wanda ya sa kuɗin, idan ya Barau ya kama shi, ko Tinubu wallahi bai isa ya sa ya sake shi ba, tunda hakkinsa yake nema. Najeriya ce, kowa yana da 'yanci, amma mu rinka sanin irin maganganun da za mu rinka yi a social media. Ni wallahi duk wani ɗan media da wani ɗan fim, ni tsakanina da shi shawara ce, saboda mu mun ci harkar muna cinta, kuma har gobe morarta muke yi. Me ya kawo muke? Mun rike mutuncin mu, mun san darajar na gaba da mu. Ai tun kan Rarara i shigo fim, ya san zai fara waka
ku tambaye shi zai gaya muku wallahi wani lokacin ni zan iya cewa bacci ne yake raba ni da shi. Idan ana biki kwa yan fim wallahi haka nake sawa i waƙarsa mu ɗauki CD mu rinka tafiya duk duniya ba ni da wani abin da nake ƙauna in ga irin Rarara ya zama wani. Kuma da ya zama wani bai yi butulci ba bai yi halacci ba har gobe da jibi muna tare da shi muna gaisawa arziki kuma bai taɓa cin mutuncin mu ba amma ba yi wani abin da zai janyo dauda kana zaune da kowa lafiya a masana'antar fim. Wannan alhikima tun da ka ɗauko shi ka sa shi a jikinka yake haɗa ka rigima da mutane. Ya ce wannan kaza ya haɗa ya zagi a ci mutuncin wannan a ci mutuncin kana yin waka ka idan a waka ka kai zamban ka kai magana ka waka ce ba sunan mutum ka kirawo ba amma wannan abin yayi tsamari karara a kirawo mutum shine na 5 a Najeriya a ce yana ɗaurewa in ta'adda gindi yana waye abu ba ilimi ba tunani. A matsayinka na mai hankali wanda kake da kyakkyawan mu'amala wallahi duk inda naje sai na faɗi kyakkyawan mu'amala ka tunda akalla ba a ƙasar ba ni Rashida Adam Abdullahi mai SaA wallahi Dauda mun yi shekara ta kai 18 da kai ko kusan 20 ma kuma ba wani abu na rashin mutunci da har gobe ya taɓa haɗa ni da ni da kai saboda ni in abu kai da ma zan kira ka a waya in ce maka ciyaman kaji abu ko kuma in zo in same ka mai magana kuma a cikin mutunci muke zama muke rayuwa a cikin mutunci. Wannan ba al'ada ba ce ba wallahi jiya da naga bidiyon Aisha Umaira wallahi idan ta ranka ta kaf idan ta kama wanda take kuka saboda duk mai hankali ba daɗi yarinyar na ita kanta bata ji daɗin abin da ya faru ba. Ai mace ce ita amma ta rufe idanta ta ɗora gilas ta komai ba irin zagin jiya na san Umaira bata shashi a social media din nan ba amma ta fito ta bada haƙuri ta neman wa wa'annan yaran da suka yi afuwa a yafe musu amma su yaran da suke ganin an nema musu afuwa suna tunanin wannan afuwa da Umaira ta yi musu Barau zai iya yadda da ita. Barau fa idan yana da ƴaƴa lauyoyi yana da ƴaƴa manya yana da mata yana da ƴan uwa wanda wallahi ko Barau idan ya ce ya yafe za su ce su basu yafe ba kuma suna da haƙƙi a constitution akwai wannan amma ita magana tauna ta ake yi ba ka fito da magana garin gatse wallahi duk abin da zaka gaya wa mutum da kafe shi suka yi mai zagi ko zinɗe ko habaicin siyasa duk wannan ba abin damuwa bane amma wai ka fito ra'ayil aini cikin mutane a bainan nasi ka ce wai wani kaza Barau Jibrin yana ɗauko 'yan ta'adda ai wannan magana ba ilimi a cikinta. Dan Allah dan Annabi ku gyara mu 'yan fim ne ku 'yan TikTok ne duk gaba ɗaya magana ake ta media da mu da ku a ciki so muna son ku kare mutuncin mu da muke yin fim ɗin muka gina a shi muke shugabanni a industry ɗin wanda duk wani mataki a ƙungiyance in dai kun sa kani a tafiya ku wallahi za mu iya ɗaukar mataki a matsayin mu na shugabanni mu ce mun gindaya abu kuma wallahi sai an haushi. Wallahi Humaira wallahi shawara ce wannan nake baki a matsayin ki na kanwata da kike ganin mutunci na biki taɓa kiran sunana ba duk da kika ganna an sama an ta ƙasa wallahi tafiyar da kuke da Rarara ta siyasa wallahi tafi wannan tafiyar da ake yanzu ta mutunci. Ban taɓa jin wani ɗan fim ɗin da ya zo ya buɗi baki ya ce Humaira ba ta da mutunci ko Humaira ba ya arziki ba ce ba kowa alkhairin ki yake faɗa. Amma wannan alhikimar da ku ɗauko ku ƙaƙabo shi a cikin ku wallahi duk wani bala'i shine yake haddasawa ake cewa ne ko wane ne ake haddasawa cin mutuncin shugaba ba daidai bane ba. Ai Barau ya fi ƙarfin a buɗi baki a ce mishi ɗan ta'adda yana sponsorin ɗin 'yan ta'adda. Ko mu da muke yin APC idan muka tashi ba muka ce bai mu yadda ba wallahi bai mu yadda ba tunda shugabanmu ne kuma muna tare da shi 100%. Hasali ma mu muna cikin tsarin waɗanda ya ɗauki wani mukami ya bawa da muke taimakon al'umma. Lungu da saƙo haka muke shiga ana maganar kidnapping ba inda ba mu shiga ba a yankin Barau mun je mun raba taki kwanan nan ba inda ba mu je mun kai kuɗi ba inda ba mu je mun kai kayan abinci ba babura motoci a daidaita sau injin nika lungu da saƙo haka muke shiga mu je mu bayar mutumin da yake taimakawa mutane wallahi tunda ake sanata a wannan yankin ba a taɓa sanata irin Barau ba. Duniya ma ta shaida amma a mutunta shi mana in rigima za a yi personal ce a je a yi rigima na amma kar ka jefi mutum da wannan mummunar kalmar gaskiya ku gyara
wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.